Ku danna subscribe, hana ku danna mana ƙararrawar sanarwa yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan channel ɗin mai suna Abba Effects World. Inda yau za mu koya muku yadda za ka yi amfani da WhatsApp guda biyu a cikin waya guda ɗaya, sai ku biyo mu. Da farko idan kuka buɗe wayar ku sai ku shiga Play Store. A nan ne za ku yi downloading ɗin wani application, sai kai searching. Ka rubuta multiple account, sunan application ɗin ne gashi nan kuna gani mun rubuta. Gashi nan shine na farko, sai ka danna ka shiga. Za ka sauke shi akan wayarka, ma'ana installing. Hanya ce mai sauƙi da za ka yi amfani da WhatsApp guda biyu, kowanne da mabambantan lambobi a cikin waya guda ɗaya. Ba ma iya WhatsApp ba, duk ragowar social medias da sauran application irin su Instagram, Facebook, Twitter duka za ka iya yin amfani da account guda biyu a waya ɗaya. Kada dai ku manta da danna wannan channel tamu subscribe. Ku ci gaba da biyo mu domin ganin yadda za a yi. Idan ka gama installing sai ka buɗe application ɗin, gashi nan kuna gani. Ka buɗe WhatsApp ɗin. Ka sa sabuwar lambar waya, ga next nan sai ka danna. Ku dai ku ci gaba da biyo mu domin samun daɗaɗɗen shirye-shirye na ilmantarwa, faɗakarwa da nishaɗantarwa a wannan channel namu. Inda kuma shirinmu na gaba idan Allah ya kai mu, za mu kawo muku yadda za ka yi chatting mutum da kowane irin yare ne a duniya, ko da kuwa a ce baka iya yaren ba za ka yi rubutu da shi. Sai ku biyo mu. Gashi nan kuna gani mun saka lambar waya, za mu sa suna a sabon WhatsApp ɗin da muka buɗe. Kun gani mun buɗe sabon WhatsApp a cikin waya ɗaya, banda kuma WhatsApp ɗin da muke da shi na asali. Kun gani ga WhatsApp ɗinmu na asali akan waya. Sannan kuma idan muka shiga shi wannan application, gashi multiple account, ga WhatsApp ɗinmu na biyu. Kuma kowanne aka turo ma da saƙo zai shigo ka gani. Kamar yadda muka gaya muku, ba lallai WhatsApp guda biyu ba, duk wani application da kake da shi akan waya gashi nan za ka iya adin ɗin shi. Mun gode. Ni ne naku a kullum Abba Effects. Peace salam. Ku danna subscribe, hana ku danna mana ƙararrawar sanarwa yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.